ya ta'allaka hotel hore sarki a gaida mazajen fama. Taka a sanni dai lami ɗora na raba ma kowa aiki. Alhaji Bello Bodejo, National President Miyatti Allah ka hutal more. Sarki a gaida kai mazajen fama. Rabbana nake sanyawa komai idan kwani zan fara. Mai dare da rana Allah sarki rabu da ni basira. Waka ta girma na zo Musa mai raba ni zan rera. Sana wata gwarzon girma lami da mai hagun mai dama. Taka a sanni dai lami ɗora na raba ma kowa aiki. Alhaji Bello Bodejo, National President Miyatti Allah ka hutal more. Sarki a gaida kai mazajen fama. Allah rubin salati kara gunda sayyid sadati. Mahamudu gatan kowa inna yabe shi ina yin santi. Kashe kulli ummati shine kowa ya bi shi kwaya garanti. Allah ya hada da sahabbai na rusuna a gidan alfarma. Taka a sanni